أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Nisharu Mustapha Badamasi na Buraska dan wasan Hausa. Daga yau na dakatar da yin fim sakamakon abin da aka yi na Sunusi Oscar 442, ma'ana na fita daga cikin Kannywood daga yau har sai ranar da Allah ya kawo ƙarshen gwamnatin jihar Kano. Ni Mustapha na Buraska dan wasan Hausa, daga yau na daina yin fim har sai ranar da Allah ya sa gwamnatin jihar Kano ta ƙare ta zo ƙarshe. In akwai wadda ci gaba da yi, zan ci gaba da yi sakamakon abubuwan da suka faru da Sunusi Oscar 442. Ya Ubangiji Allah ka tsiratar da mu dan isa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba wa jihar Kano zama lafiya.